batu zanayo ku yi mani bidiyo. Kun ga 'ya'yanku ne Rabbi ya ba ku ne, masu cece ku ce na ga duk sun rikice. Da kai da Murjanatu haka din nasara ce. Hassana da Usaini suna da baiwa ne, tunda Allah ya ba ku yanzu kun gane. Yanzu zan dan yi batu akan magautanku, ko in ce makiya yanzu to kulelenku. Ita jaba mun gane don ko ba ta da sirri, shi ko zomo da kare da an haɗe ba uzuri.